Karo na farko tikitin shiga filin wasa na Santiago Bernabeu, ma'ana filin wasa na kungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, zai kasance mafi tsada a tarihi yayin da ya kasance za su gudu wasa na biyu tsakaninsu da kungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a kofin zakarin nahiyar Turai a zagaye na 8 da sauran kallo. Wannan shine Abdulkarim, dan shekara biyun da yake da kofin zakarin nahiyar Turai guda biyu zuwa wannan lokacin sai wuce da san barka. Haifaffen kungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, amma menene cikakken bayansa? Kafin wannan batu ina ɗauke da sako. A kodayaushe ya kasance jan hankali daga manya har ma da wanda suke kawo labarai da masu faɗakarwa a shafin sada zumunta. Mu kasance masu girmama juna, babu zagi babu cin mutunci. A wasanni sai mu kallon balba da kaba ba, wasan ƙwallon kafa zai kasance abin nishaɗi. Sakon barka da sallah ne da fatan kun sha ruwa lafiya daga ciyaman na magoya bayan kungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da ke mata mai mutanen Nijar sun ji daɗin haka. A wannan lokacin sai ya ce na miƙa gaisuwa da kuma jinjina ga duka musulman duniya da fatan an sha ruwa lafiya da kuma sako na musamman wa magoya bayan kungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Alhaji Uwaisu ya kasance shugaban magoya bayan kungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da ke Nijar idan mun shiga mata mai zandar da kuma yankin su. Ya kasance shugaba na gari wanda yake nuni da kallon balba da taba ba a mutunta juna koda da kyauta kungiyar. Sai na tuna da a wancan shekarar da suka yi a Bola 15 lokacin da kungiyar ta tsira da kofin zakar nahiyar Turai. Biki suka hada domin yin murnar daukar na 15 sun yi gayyata har da yan kungiyar ƙwallon kafa ta Baka. Na ga 'yan Chelsea da Arsenal a wajen ma abin sai ya kasance a musan barka. Irin haka ake so a zauna lafiya a daraja juna ko da ya kasance muna da bambancin ra'ayi. A wannan lokacin bari ku ji wani batu akan sa, na san wasu za su biyo ni bashi akan Abdulkarim Albenzima. Shi dai Abdulkarim Albenzima da ne a wajen Alhaji Uwaisu, ciyaman na magoya bayan kungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da ke mata mai. Wannan yaro ya kasance shekara biyu yana fafutukar shiga shekara 28 ga watan Mayu shekara ta 2022 a can Paris idan kun tuna. Wasan karshe na kofin zakarin nahiyar Turai, Real Madrid suke biki a wancan lokacin. Sai suka ce 14 times European Champions League, a wannan lokacin suka daga na 14. Wannan rana ta kasance abin tunawa wajen Alhaji yayin da ya kasance ya samu wannan yaro. A ranar aka haife sa, darajar nasarar da suka samu sun ci suna Abdulkarim Albenzima, suna da ya samu asali daga cikin kofin zakarin nahiyar Turai. Bayan shekara ta zagayo Manchester City saboda wani, a shekara ta biyu sai ya kasance ya yi nasarar ta sake daga wani kofin zakarin nahiyar Turai don kun tuna a Wembley bayan sun doke kushe da uku. A wannan lokacin fatansa shine yayin da ya kasance zai shiga shekara ta uku. A Polar system fatan 'yan hala idan kun hankare na san ba ku bi da bashi ba. To amma na isar da sakonni guda uku daga ƙarshe sai mu haɗu a comment section. Sako na farko zai kasance da fatan kun yi sallah lafiya, yana nuna jinjina wa duka musulman duniya. Sako na biyu zai kasance ƙwarin gwiwa ne wa magoya bayan kungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. A wannan lokacin ya kira gare su fito domin su bada gudunmawa. Za su doke kungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a Emirates idan sun zo Santiago Bernabeu lissafin ƙarshe. Daga nan sai su dangana matakin semi-final a Bola system, wannan shine fatan su. Sako na uku sai ya kasance jan hankali ne wa duka magoya bayan ƙwallon kafa. Alhaji Uwaisu kira yake a gare mu mai kallon bal ba tare da gaba ba. Babu zagi babu cin mutunci, sam kada ka zagi wanda ya kasance kun samu bambancin ra'ayi. Fatansa shine ya kasance an samu daidaito. Kyakkyawan fuskantar da idan sun tashi bikin Apollo 16 da magoya bayan kungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da 'yan Chelsea da Arsenal har ma 'yan Manchester City da Liverpool ya ce duka za su gayyata domin ya kasance su barka. A wannan lokacin idan na zo ƙarshen batu sai in ce muku ina yi wa kowa da kowa barka da wannan lokaci da fatan mun sallah lafiya. Allah saka ma kowa da alheri, mun gode da ku. Kamar yanda ofisa ya ce murna ce muke nuna game da Champions League da muka ci guda 15 da La Liga kuma 36. Wannan haka nan ne.